Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ali Sharif Haruna. So, na ji duk muƙabala da aka yi akan Abdul Jabbar wanda yake cewa shi malami ne. Sakamakon wasu littattafai na ƙarya da aka ɗauko su ake cewa wai an ga wasu abubuwa ana wasu maganganu mara daɗi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ma'ana kakanmu. Duka wani ɗan uwana ko 'yan gidanmu ko family na gabaki ɗaya familin mu sharifai ne, kuma an taɓa kakanmu ma'aikin Allah wanda Allah ya duniya don shi ya lahira domin shi, an ci mutuncinsa. So a gabaki ɗaya a madadin duka 'yan uwana sharifai wanda muke jihar Kano a Rijiyar Zaki, ni dai da 'yan uwana da dangina da 'ya'ya muna maka Allah ya isa akan cin mutuncin manzon Allah da kai. Dan kai dukkanmu nan mun yi karatun Kur'ani, mun san hadisai wasu daga ciki, amma babu wani hadisi da wanda shekara 30 ko 40 wanda aka taɓa koya mana aka ce akwai wannan abubuwan da ka faɗa a ciki. Babu su wallahi, ba mu taɓa ji ba sai a gurinka, kuma ko da ka ji ma bai kamata a matsayinka na musulmi ka gabatar da su. So ni a matsayina na sharifi nake maka wannan maganan, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wallahi Allah ya isa tsakanina ni da kai. Yanzu kai kalaman da kai akan manzon Allah, idan kai ni na je na zauna a cikin almajiranka ko kuma mabiyanka masu bin bayanka na je nake yin wannan maganganu, ka san ba za a ƙare ta daɗi ba. Za mu yi rigima ni da almajiranka da mabiya bayanka da waɗanda suke bayanka suke goya maka baya akan duk abubuwan da kake yi. Za mu yi faɗa da mutane. Saboda na ce ma ɗan luwaɗi, na ce maka kaza, na ce ma kaza. Abdul Jabbar yana tura almajiransa suna gano al'auran matan aure a gidajensu. Ya za ka ji na faɗi wannan maganar a kanka, kai kanka sai kai ƙarata. Kai kanka sai kai ƙarata, amma ka faɗa wa kakanmu, ko gwamnati ta ƙyale ka, ko ba ta ƙyale ka ba, ko mutanen duniya sun ƙyale ka, ko ba su ƙyale ka ba, ni dai da ni da iyalina gabaki ɗaya da duk wani familinmu wanda ya san shi sharifi ne, wallahi Allah ya isa, ba mu yafe ma ba. Kuma alfarman manzon Allah, Allah sai ya saka mana. Shi ne bayanina. Sunana Ali Sharif Haruna daga Kano. Na gode.